Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na sake dawo muku akan bayanai na wasu da suke ta turowa, suke cewa wai yana cewa duku shamuloki. To, shi dai duku mutum ne, wani bawan Allah ne da ya fito daga jihar Neja, ana kiransa Umar Bawa Duku. Shi wannan Umar Bawa Dukun shi ne ya zo ya buɗe kamfani na shirya fina-finan Hausa. To, da ya buɗe kamfanin kuma akwai mutane a ƙarƙashin kamfani. Tunda aka ce an buɗe kamfani, kuma wani iri ne, za ka samu da ma'aikata da yawa. To akwai shamuloki, wani bawan Allah ne gurgu, shi ma Allah ya mara rasuwa. Akwai ni, sunana Nasiru Duku. Akwai Fulana, sunansa Ibrahim Fulana. Akwai Ibrahim Iro, wanda yake editin, sunansa Ibrahim Iro. Akwai ɗan Yarabawa, ana ce masa Baba ɗan Yarabawa. Akwai Ashiru, ana ce masa Ashiru Zagaye, wanda ya fim ɗin Ibro ɗan Folio. Akwai Ibrahim Haɗaɗɗe, ana ce masa Haɗaɗɗe. Akwai Daddai, shi yana nan ma ya koma kasuwar kantin kwari. Akwai Zubairu, shi ma yana nan editing yake yi. Akwai mutanen wanda sai ma ka zauna za ka tuno, saboda zama aka irin na da jama'a da yawa, gashi nan za ka ga ana zaune lafiya. To dukkanin wayannan kaɗan daga ciki wanda na ɗan lissafo muku, wanda suke wannan kamfani na Umar Bawa Duku, to su ne ana zaune ana fita ayyuka dai daban-daban, da na birni da na ƙauye. To wannan abin da yake faruwa shine, idan ya faɗo wata kalma sai ka ji ya ce ai dukku kaza. To ai ba zagi ba ne, shi ma kamar yabo ne yake yi, saboda jin daɗin irin aikace-aikacen da muke yi da shi a wannan lokaci. Saboda mun je muna girmama shi, shi ma yana girmama mu, muna karamta shi, yana karamta mu. To wannan abubuwan da muke masa sai yake jin daɗi, sai in dibbim sai ka ji ya ce dukku kaza, shamuloki kaza. To kaga wannan shi yake nuna bai manta da kamfanin Dukku ba, kuma har ya tafi za ka ji yana faɗe a maganganunsa. Sannan daga baya dai akwai irin su da rarrafe ma, za ka ji duk yana kiransu. To duk wannan yabo ne, su suka yi razu, duk yabo ne za ka ji yana faɗi. Duk wanda ya faɗo masa za ka ji ya kira sunansa, ya yabe shi, kuma duk abokanan sana'a ne, abokanan ma'amala ne. Kakku manta, Ibro baya gaba, ba gaba ba ce, kuma ba zagi ba ne, duk yabo ne yake. Duk wanda ka ji ya kira a wannan masana'anta, to yabo ne ya yi. Ina gaya muku, ina sake gaya muku, sunana Nasiru Alhaji Isa, mai kamfanin Sadinas TV. Kuma in Allah yadda za mu ci gaba da ƙayatar da ku da fina-finai, kai har ma ba na barkwanci ba, har fina-finai ma na cikin gari duk muna da su. In ka ci gaba da biyo mu a wannan tasha, za ku dinga ganin su insha Allah.